Kwankwasiyya ta bayyana mamaki akan labarin da ke cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zauna da APC don sauya sheƙa. Ƙungiyar ta ce babu wata buƙata ko sharaɗi da Kwankwaso ya gindaya domin komawa jam'iyyar APC kamar yadda ake cewa. Kwankwasiyya ta bayyana cewa labarin ƙirƙirarre ne kuma akwai dalilin da yasa aka fitar da shi don cimma wata manufa. Ƙungiyar Kwankwasiyya ta musanta rahotannin da ke yawo a wasu kafafen yada labarai akan shirin sauya sheƙar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu rahotanni sun bayyana cewa APC da Kwankwaso sun saka labule domin a cimma matsaya wajen batun sauya sheƙa. Ƙungiyar ta Kwankwasiyya ta bayyana cewa wannan ƙirƙirarren labari ne marasa tushe kuma an yi su ne da gangan domin juyar da hankalin jama'a. An rawaito cewa wannan martani ya biyo bayan sauya sheƙar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi zuwa APC. Sauya sheƙar ta janyo wasu rahotanni da ke da'awar cewa an taɓa yunƙurin sulhu ko tattaunawa tsakanin APC da jagoran Kwankwasiyya. Sai dai an ce tattaunawar ta ci tura ne sakamakon wasu manyan buƙatu da aka jingina wa Kwankwaso. A cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar Dr. Habibu Sale Muhammad ya fitar, Kwankwasiyya ta bayyana waɗannan zarge-zarge a matsayin jita-jita da aka yi bisa zato. Ya ce, Sanata Kwankwaso bai taɓa shiga wata tattaunawa, zama ko shawarwari da APC, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko wani wakili ba dangane da sauya sheƙa ko komawa jam'iyya mai mulki. Sanarwar ta ce Kwankwaso bai taɓa yin wata mu'amala da APC da nufin barin jam'iyyarsa ba, kuma duk wani labari da ke nuna akasin haka ƙarya ce tsagwaranta. Ƙungiyar ta Kwankwasiyya ta nuna damuwa matuƙa kan yadda ake yaɗa rahotannin ba tare da tantance su ba, musamman ta kafafen yaɗa labarai da ke cewa Kwankwaso ya nemi manyan buƙatu daga APC. Sannan ta yi gargaɗin cewa irin wannan salo na iya ɓatar da ra'ayin jama'a tare da ɓata sunan mutane ba tare da hujja ba. Ƙungiyar ta yi kira ga 'yan jarida da gidajen yaɗa labarai da su riƙa bin ƙa'idojin aikin jarida ta hanyar dogaro da sahihan bayanai da amintattun majiyoyi maimakon yaɗa jita-jitar siyasa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.